wasu na sarauniyar mata kin sace zuciya na. Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba. Sana ta iya tafiya ba ta da damuwa ga ta gwanabun kwalliya mai kyan nasuwa wasu na ya mai tarbiya a kan ke ba zan gudu ba sannan ba za na ja da baya ba. Zancen zuciya ai fa zaka aka tambaya kin yi daban da su in suka ganke su sun kuya. Mata sun sani wasu na ke ce gimbiya da san da ke ka zo fili ba za su burge kowa ba. Ba za su burge kowa ba. Ki da mu alkawari ne zan rike ba mai tabbaci wasu da ne zan kula da ke sanda kika min nisa ba za na iya komai ba. Kyawun magana wasu na al'adunta ne ko ɗan kankane ba ta fushi zarinta ne. Idan ban ganki ba wasu na yaya zan yi ne mani alkawari ba za ki bar ni ba. Wasu na sarauniyar mata kin sace zuciya na. Kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.